Halacci, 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 Halacci. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe. Mai halacci ne ke daidai. Halacci, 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 halacci. Mai halacci ya dace. Halacci, halacci. Gwarama yau tana faruwa, rigima yau tana faruwa, hadari yau yana faruwa. Mai halacci ya more, mai halacci ya dace. Mai halacci, mai halacci, halacci, halacci. Daga ɗabi'ata ba na son zamban cikin aminci, ke kuma na ga halinki ne, mai mijina yake ce miki. Kasancewar ki yar uwata ba zai hana in yi miki duka ba. Kuma da kike maganar zamba cikin aminci, ai ke ce saboda kin yi man na gani. Wallahi sai na nuna miki na fi ki dattin kwakwalwa. Ni kuma zan nuna miki ban da dattin kwakwalwa irin ki, saboda abin da kike yi ai na masu dattin kwakwalwa ne. To, kun fara ko? Gaskiya abin da kuke yi a cikin gidan nan ba kwa kyautawa. Yasmin, tashi ki shiga daga ciki. Ke kuma Amrat, na fahimce ki a cikin gidan nan, ke ce ba da gaskiya. To ki gyara. Allah shi kyauta. Wannan babban kuskure ne kuke so ku aikata shi. Shi yasa tun farko muke nuna muku muhimmancin tsarin iyali. Bai kamata ku zubda cikin nan ba. A'a dakta, dan Allah ki taimaka mana. Wallahi muna da yaron da ake shayar da shi yanzu haka. Shi yasa muke son a zubar da cikin nan. Ko ba haka ba Hafsa? Dakto dan Allah dan Annabi ki taimaka mana dan Allah. Gaskiya wannan asibitin ba ma haka. Kawai zan ba ku wata shawara idan za ku karba. Ku yi hakuri. Ta ci gaba da shayar da yaron nan har zuwa ranar da za ta haihu. Kuma ta ci gaba da cin abinci mai gina jiki. Insha Allah za ta haifi yaron nan cikin koshin lafiya. Sa'annan kuma wannan wanda yake ciki in Allah yadda za a haife shi ma da lafiya. Gaskiya ne dakta. Kin ba mu shawara mai kyau. Wallahi na yarda da shawararki. In Allah da zamu je mu yi haka. Zan rubuta muku magani yanzu. Ku je pharmacy za a ba ku. Ta ci gaba da shan shi. Zai ƙara mata lafiya da ita da abin da yake ciki. Alhamdulillah, dakta mun gode. Alhamdulillah. Hafsa an shi? Gashi. To dakto na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin, na gode.
so. Yes. Suna nake gama cewa an har dai ba ta rijistar NAFDAC kan sa ya ganin ta asibiti na. Haka na ce, ko a nawa za a ban ba na son ta. Ba na so. Yes, it's an order. Umarni na bada. Na ji wannan kuyin kuskure ne, amma nan gaba kan sake ganin in kawo magani mara rajista a asibiti na. To shi kenan. Ya karɓi wannan kuskuren, amma nan gaba zan lamunta ba. To, dan Allah ya kiyaye. Yes, come in. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yau san da aiki. Yauwa, an kammala? Yau ga takardun. Okay. Na ce ya batun ɗaukan amanas aiki. Yauwa, to daman magana na yanzu ma zami saboda ta zo tun ɗazu tana reception tana jira. Ok, a shigo da ita. Ok, to. Gaskiya nasara tana tare da mu a cikin wannan kamfani. Allah ya yi wannan kayan rabonmu ne. Alaikum salam. Alaikum salam. Ya welcome. Lafiya zabi sama. Zo mu je wajen yi magana. Ok, to. Mu je. Barka da yin labai. Yau wasannu. Amnas mai kyau. Ina godiya yin labai. Na ɗauke ki a matsayin sakatariyata. Ina godiya yin labai. Za ki iya fara aiki daga yau idan kin shirya haka. Ina godiya yin labai. Kada ki damu. Ai kai da kaya duk mallakar wuya ne. To yin labai ni zan koma. To na gode. Gashi mun zo gidan umma. To abinda nake so da ki shiga ciki ki samu guri ki zauna. Yanzu ina so zan koma office saboda muna da meeting kuma suna can suna jira na. In Allah yadda idan ban yi dare ba zan zo in dauke ki. Kash, ni da kai hakuri na shiga na fito sai mata fita ne. A'a, aikin sa office zan koma kuma suna can suna jira na. Amma na miki alƙawari zan dawo. Sai dai da Allah ki hakuri idan ki gaban dawo ba to ki hakuri ki kwana. Goban Allah ya kai mu sai yanzu in dauke ki. Shi kenan ba damuwa. Nagode. Yawwa Yasmin. Ki gaida mu umma. Sai ka dawo nagode. To shi kenan ba mu. Wai kin san ma me ya faru? Ba mu ji alkhairi. Ina batun alkhairi. Yayi Khalid ne fa ya mara. Kuma ni kin san abin da yafi ban haushi? Ya ja Yasmin suka tafi yawo.
Ina ruwanki? Ni fa ba na son shishigi da munafurci. Ke wa ya sa miki ido tsakanin ke da saurayin naki? Kin ga Allah, tashi ki je kicin. Ki ɗora ma abban ki kayan cikin da ya ce ki ɗora masa, kin san yana hanyar dawowa. Ke kuma lafiya? Kike ta wani taɓo kina fushi haka? Me yake faruwa? Mummy Farida, yayi Khalid ne fa ya mare ni. Khalid kuma, kin ga na san halin Khalid baya hukunci ba tare da kin masa laifi ba. Me kika yi masa? Wannan babban kuskure ne kuke so ku aikata shi. Shi yasa tun farko muke nuna muku muhimmancin tsarin iyali. Bai kamata ku zub da cikin nan ba. A'a dakta. Dan Allah ki taimaka mana. Wallahi muna da yaron da ake shayar da shi yanzu haka. Shi yasa muke son a zubar da cikin nan. Ko ba haka ba Hafsa? Dakto dan Allah dan Annabi ki taimaka mana dan Allah. Gaskiya wannan asibitin ba ma haka. Kawai zan ba ku wata shawara idan za ku karba. Ku yi hakuri. Ta ci gaba da shayar da yaron nan har zuwa ranar da za ta haihu. Kuma ta ci gaba da cin abinci mai gina jiki. Insha Allah za ta haifi yaron nan cikin koshin lafiya. Sa'annan kuma wannan wanda yake ciki in Allah yadda za a haife shi ma lafiya. Gaskiya ne dakta. Kin ba mu shawara mai kyau. Wallahi na yarda da shawararki. In Allah da zamu je mu yi haka. Zan rubuta muku magani yanzu. Ku je pharmacy za a ba ku. Ta ci gaba da shan shi. Zai ƙara mata lafiya da ita da abin da yake cikinta. Alhamdulillah, dakta mun gode. Alhamdulillah. Hafsa an shi? Gashi. To dakto na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin, na gode. Mai kyau? Kada ki damu, ai ana tare. Babu damuwa sai goben. Wace ce kuma mai kyau? Wannan ba huruminki bane. Mu tattauna abin da ya fi mana muhimmanci a rayuwa. Ina Yasmin? Jiya da yau ban ganta ba. Yasmin ba yawo ta je ba. Kuma ba yawo take zuwa ba. Ni na kai ta gidan umma kuma yanzu je ɗauko ta. Kafin ki faɗi magana ya kamata ki diga tabbatarwa. Yaushe za mu je sayayya? Ya naga kina wani har haɗe rai ne kamar wacce aka yi wani laifi. Kin san dai ni mallakin ki. Akan me zaki diga sa kanki damuwa? Yanzu me zan samu? Gwarama yau tana faruwa, rigima yau tana faruwa, hadari yau yana faruwa. Kai, amma fa yayi daɗi. Ya more, mai halacci ya dace, mai halacci, mai halacci.
halacci. Yawwa yar uwa, wannan kawar taki gaskiya tana da kyau. Wa ina take? Ke ba zan boye miki ba, gaskiya ina son ta. Halacci, halacci. Bari ku ji zancen soyayya. San da wuta. Yawwa sannu. Ku zo ku ji labarin soyayya. San da wuta. Yawwa sannu. Na ce lafiya har yanzu Yasmin bata fito ba? Ina ganin bata kwanta da wuri ba, shine ne yasa. Yasmin ba ta kai wannan lokacin da bata tashi ba. Kaga bari in je in taso. Halacci, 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 mai halacci. Rigima yau tana faruwa, hadari yau yana faruwa. Mai halacci ya more. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mai halacci. Ya jikin naki? Halacci. An tafari da me yasa ta ne? A yanzu dai duk ba wannan ba. Likita ya ce tana buƙatar kun samun hutu da natsuwa. Inna lillahi. Saboda da ya ce ko bacci ba ta samun yi. Hawa Yasmin, me za ki jefa kanki cikin wannan damuwar? Wallahi Yasmin ina son ki. Kada ki sanadiyar rasa layuka guda biyu. Kamar yaya? Ban gane kana son ta ba. Kawai ta zo tana ƙaryan ciwo ko kuma sai ku biye mata? Ki rufe min baki ko na tashi na buge miki baki. Kamar yadda likita ya ce tana da buƙatar samun nutsuwa, ya kamata ta samu. Yasmin tashi mu je. Mai halacci ne ke daidai. Ban gane me kuke nufi, ina za ku je? Halacci, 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 halacci. Kalli fuskar Yasmin. Bata ji daɗi ba saboda na mara Amrat. Hakika sai yanzu na gane wace ce Yasmin. Duk abin da Amrat take mata, ba ta son ta wulaƙanta. Yasmin ta sadaukar da farin cikinta saboda ke, amma ke a banza kike ɗaukanta. Ranar da na je ba ta nan. Aiki na samu da na tambaye ki ina Yasmin. Ai ba ta take kai. Wanda idan ita ce ba za ta yi haka ba. Gaskiya Amrat ba kya ɗaya daga cikin wanda suka san halacci. Domin da Yasmin ta so tuntuni sun kin bar gidan nan. Anti Farida, yanzu na san kina so na. Da kika gaya Abba, da ni da Amrat ba mu dace ba. So nawa nake waya da 'yan mata? Yasmin, amma baki taɓa tambaya ta da wa nake waya ba. Amma ke fa? Ba mu taɓa samun tashin hankali irin wannan ba da rabuwar kai sai da Amrat ta zo gidan nan. Don haka yau za ki koma inda kika fito. A'a, an tabbariya. Don Allah ku yi haƙuri. Ku bar ta ci gaba da zama a gidan nan, idan ku kore ta ba zan ji daɗi ba. Amma babu magana aure. Don Allah ka kula ba ta yaro mai kullum ina san shi. Don Allah ku yi haƙuri. Wallahi wannan yarinya Anti Farida munafuka ce wallahi. Nan ba ɗaya. Ai dama duk wanda ya saka mugunta a cikinsa babu wani ci gaba. Anti Farida wallahi yarinyar nan sai ta koma inda ta fito. Ki gabarce ni Yasmin. Na yi haka ne domin in gane irin san da kike mun. Amma yanzu na gane. Idan na isa da ke ki zo mu tafi. Halacci, halacci,
Halacci, halacci. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe. Mai halacci ne ke daidai. Halacci. Wallahi sai na tarwatsa rayuwarku, ba za ku zauna lafiya ba. Bayan burina ya cika zan bar ƙasar nan, na ware tarwatsa ku a wata ɗaya. Ina buƙatar tiket guda biyu, sannan ina buƙatar mutum biyu a gidan baƙi. Aikin yanzu na fara, kuma ina so a ƙara ɓoye min amarat da kyau, kada ku bari ta kuɓuta. Zan sake wani basaja. Ban yi tunanin zan kamu da son yayin Ramat ba, amma hakan ba laifi ba ne, duk a cikin aiki ne. Yanzu zan je gidan a madaninki domin cika burina. Gwanda da Allah ya sa kamar mu ɗaya. Wallahi da wannan fuskar tawa mai kama da ta'amurat da ita zan yaƙe su, zan koma na kwantar da kaina. Khadija, wannan harin naki ne, ba za ki tsira ba, ahalin kwamarat mu zuba. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe. Mai halacci ne ke daidai. Hakika zuciyata tana son Ramat, amma hakan ba zai hana na hada da shi ba, wannan alkawari na ne. Halacci, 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 halacci. Bari ku ji zancen soyayya, ku ji zancen soyayya. Kada ki kuskura ki taba ta. Don Allah dan annabi ku yi haƙuri, na yi dama akan abin da ne ban zan ƙara ba. Ba zan iya fushi da ke ba, ko da kina yin naman jikina. Ke yar uwata ce, ban san ina kika samu wannan halayyan ba. Halinki ya canza Amrat. Kada ki yarda da ita, lallai akwai wani mugun hali cikin ranta, za ta iya cutar da ke. Don Allah ku yi haƙuri, ba zan ƙara maimaita kuskuren da ne ba. Halacci, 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 halacci. Ma ba ta dama ta ƙarshe domin na ga nadama a fuskarta. Kuma dama anti mata ce ta yafe mata. Shikenan. Allah ya kare gaba.
Babu komai ya wuce yar uwata. Na gode. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah da ya ba mu ikon haduwa a nan. Ba komai ne ya haɗa mu a nan wannan mitin na manyan ma'aikata ba, sai dan na sanar da ku wani albishir wanda na san zai wa kowa daɗi. Mai halacci duk da na san ba bakon abu ne a gare ku ba, mai butulci ya tabe, mai halacci ne ke daidai. Halacci yana mai sanar da ku cewa sakamakon da ci gaban wannan kamfani ke samu, to ya zama dole ma'aikata jajirtattu ya zama an kyautata musu. Kowanne daga cikinku za a ninka masa albashinsa daga wannan watan insha Allah. Ban yi farin ciki da wannan ba, kuma ba wai dan na rena ba, ko ina jin kaina wani. Face wannan hanya ce ba mai bullewa ba. Hakan yana nufin me? Ka manta da cewa cancantar mu da jajircewar mu ce ta kai mu wannan matsayi? Kuma ya dace a kyautata mana. Kai me yasa kake son ka hana? Idan an duba cikin wannan kamfanin, ba mu kaɗai ba ne ma'aikata, akwai ƙananun ma'aikata. Kuma kowa aiki yake yi. Ba mu taɓa jin an ƙara musu albashi ba sama da wanda suke ɗauka. Kwalin ai ba ɗaya ba ne. Kaga matsayin ma ba zai zama ɗaya ba kenan. Kuma sanin kanka ne cewa duk wanda ya fika kwali a hannu sai ya fika matsayi wallahi. Kuma da ilimi muke komai har muka kai wannan matsayin da muke kai a yanzu. Kaga Yusuf, idan kai baka bukata, mu muna so. Mu muna da bukata. Su ma suna daga cikin jajirtattun ma'aikata waɗanda suka kawo wa kamfanin nan ci gaba. Maganar Isa gaskiya ne, kuma dole akwai bambanci, don haka babu fa'idar a dinga haɗa mu da su. Su mutane ne kamar kowa, wataƙila ma sun fi mu komai. Kada ku manta, a ƙananan ma'aikata ya fara daga lebura ne, to amma hashoran ma'aikata albashinsu ɗaya ne, kuma lebura sun fi mu shan wahala. Me zai hana wannan kamfani ya duba irin jajircewar da suke da shi? Yanzu mitin ɗin nan na manyan ma'aikata ne ba ƙanana ba, don haka babu fa'idar a dinga kawo maganarsu. Kai ƙanina ne, na san komai, tare muke kwana kuma tare muke tashi. Idan ka duba ƙananan ma'aikata har da wayin da ya jika da kai, musamman ma a cikin leburori. Yaya kai za ka yanke hukuncin da ya dace, amma ana wa ra'ayin magana ƙarin albashi bai kamata a janye ba. Tunda cancanta ce ta kawo hakan, kamar yadda Isa ya faɗa. To amma maganar Yusuf ma tana da amfani sosai. Mai zai hana ba za a rage ninkin albashin da aka yi mana ba, don ƙananan su ma a ƙara musu. Su ma hakan zai ƙara musu ƙwarin gwiwa da jajircewa a gurin aiki, wanda zai sa su aiki tukuru. To, amma kamar yadda muka ce za mu ninka albashi, hakan za mu yi, ba za mu rage ba. Zan yi nazari daga yau zuwa gobe akan maganar Yusuf idan da yiwuwar hakan. Tabbas haka shine daidai. Godiya nake. Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya ba mu sa'a. Hajjaju, ina tare da ki. Daga miliyan 1 har zuwa miliyan 7 domin na yi muku biya mai kyau da zarar na kammala aikina. Za mu ci gaba da tsaronta. Duk yadda muka ce haka ake. Kwarai kuwa. Ok, to shi kenan ba matsala Hajjaju. Ina godiya. Da wa kike waya? Ban san ina kika ɗauko wani halin ba, Amrat. Waya cikin dare haka? Ya kamata ki shiga ciki ki je ki kwanta. Haba 'yar uwata. To na gode.
Isa ka san me dalilin da yasa na ce mu zo nan? A'a sai ka faɗa. Tun da ka ajiye mu a cikin rana kuma dai baka faɗi komai ba. Mu bakwai ne 'ya'yan mahaifinmu. Amma Yasmin da Amrat 'ya'yan ƙaninsa ne wanda Allah ya masa rasuwa tun suna yara. Mahaifina ya ɗauko Yasmin ta girma a hannunsa wanda hakan ne ya sa shakuwa tsakanin yaya Ramat da Yasmin. Ni kuma ina soyayya da Amrat wadda ya kasance ita take bin Yasmin. Kowa ya san halin Amrat tana da kyawawan hali da nutsuwa da tarbiyya. Idan ta zo gida ba a so ta koma sakamakon ana jin daɗin zuwanta. Kuma in ta zo ba ta wuce kwana 2 take komawa sakamakon ita take kula da mahaifiyarta. Khalid tun ɗazu sai magana kake ban fahimci abin da kake nufi ba. Ina ganin wannan ai sirrin ku ne na cikin gida bai shafe ni ba. Matsalar zan gaya maka. Ina so za ka bibiyi Amrat, za ka sa idonka a kanta da shige da ficenta. Za ka ajiye aiki na sati guda, ni kuma zan biya ka ko nawa ne zan ji da komai. Amrat inda ka ga mai banta a yanzu? Dukkanin halayenta da muka santa da shi ta canza. Idan tana wani abu ma kamar ba ita ba. Ta samun zargi da shakku a kanta. Tana yawan shige da fice dare da rana. Sannan tana kulle sharri iri-iri. Tana ƙoƙarin tarwatsa soyayya ya Ramat da Yasmin. Ta rufe idanunta ba ta ganin kowa har da ma'ar uwarta Yasmin. Tun da ta zo ta ƙi ta koma gida kullum mahaifiyarta tana magana a kanta. Sannan tana mamakin yadda ta ɗau tsawon lokaci ba tare da ta koma gida ba. Amma hakan bai dame ta ba sosai saboda tana ganin kamar a gida take. Dukkanin halayenta na baya ta canza su. Kowa ya santa da ba kowa girma amma a yanzu tana gani ba wani shege babu wani kowa a gabanta. Duk da ta yi nadama hakan bai hana ta yin shige da ficenta ba. Dalilin da yasa nake so ka sa idanka a kanta ka gano dukkanin shirin da take yi akan ahalin gida. Yanzu me kake bukata daga wajena? Za ka sa idanka a kanta. Za ka bibi shige da ficen Amrat. Zan biya ka ko nawa ne. Za ka ajiye aikinka na sati guda. Ni zan ji da wannan. Zan yi maka wannan, amma ba na bukatar komai daga wajenka. Kawai ka yi ƙoƙari akan batun aji aikina. Ni kuma zan ƙoƙarin ganin cewa na gano komai a kanta da take kullawa. Amma ko me yasa ba ka buƙatar komai? Ai wa kai ne wannan. Babu komai a ciki wallahi. Ai wannan ma abin alfahari ne a wajena. To shikenan. Na gode. To Allah ya ba mu sa'a. Mu je in taka mako? To. Baki da wani tasiri a nan domin za ki iya fuskantar mutuwa ga abinci ki ci. Ba za ki taɓa cimma mummunan manufarki a kan ‘yan uwana ba domin Allah ya fi ƙarfinki azzalima. Zaluncinki ba zai taɓa tasiri ba insha Allah. Idan za ki ci idan kuma ba za ki ci ba shikenan.
Allah zo. Dan Allah wannan gidan suwa ne a ciki. Kwanaki dai na ji an ce an sai da gidan amma kuma kwanan nan na ga mutane suna shiga da fice alamar gyaran gidan ake yi. Na gode. Take it. Ba har yanzu ba ki daina wannan tunanin ba? Ina son na gana ƙaryata mafarki na ne, amma abin ya ce tana. Gani nake kamar akwai abin da yake shirin faruwa da ni. Lafiya dai na gan ku jigo-jigo kun yaka kawai inda aka aiko mu da saƙon mutuwa. Me ke faruwa ne? Tunda ta yi mafarki akan yaya Ramad wai wata ta kashe shi ta shiga wani damuwa. Kin ga ki kwantar da hankalinki. Mafarki ba gaskiya ba ne, babu abin da zai same shi. Kwantar da hankalinki. Ba komai ba ne, ba na so na ga na rasa shi ne. Wannan shi ne dalili. Na fahimci abin da kike ji. Kai ki damu, ba za ki rasa shi ba. Madama na gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yaro, ina jin ka. Tabbas akwai lauje cikin daɗi a wani abu. Na ga ta fito daga cikin mota ta shiga cikin wani gida da ta kawai a hannunta. Bayan ta fito ta tafi sai na tambaya a unguwar. Sai aka ce min gidan an sai da shi amma yanzu akwai wasu mutane da suke shiga kwana biyu suna zirga-zirga a cikin gida. To yanzu kana ina? Sannan ita ma tana ina? Yanzu haka ina cikin unguwar amma yanzu nake shirin tafiya. Na yi ƙoƙarin in shiga cikin gidan amma na fasa. Amma kai dai kawai ka kula sosai. To shi kenan. Na gode. Sai an jima. Dama ya faɗa min za ka zo. Gaskiya ne. To yanzu ya ake ciki? Abin da ake ciki shine mun yi maganar da shi. Na raba binciken gida biyu. Na bar shi zai bincika bangare da nashi daban zan bincika bangare nawa daban. Amma insha Allah za a samu maslaha a cikin binciken da muke yi. To shikenan, Allah ba da nasara. Amin summa. Nagode. Ki damu da
kanki Yasmin. Ni na faɗa likitan ya faɗa miki cewa mace da namiji aka haifa. Yi haka. Yin hakan bana son ki sa zargi a zukatansu. Kuma yin hakan ka ya haifar da matsala. Kina nufin kowa ya saka min ido a cikin gidan nan kamar yadda ke ma kika saka min ido? Ina so na sanar da ke cewa ki je ki faɗa kowa a cikin gidan nan ni Amrat wallahi ba kan wallasa bace ba. Kuma na shiryu ba wai yana nufin cewa kowa ya ɗebo shararsa ya zuba a kaina ba. Ina fatan kin gane. Amrat, kada ana yaban ki sallah ki kasa arwalla. Kada ki manta ke mace ce kuma karkashin wani zaki je ki zauna ki rayuwa da shi. Amrat, abin da kike yi ba daidai bane. Comrade ya dawo yayin da ni kuma zan ga bayan su ga baki daya ba tare da bata lokaci ba. Amma kada ki damu, ke zaki rayu. A yau zan gama da Comrade da ma ahalinsa ga baki daya. Tar da mummunan hali irin naki. Wallahi Allah ba za ki kai labari ba muddin kika aikata kisa ga wannan ahalin. Mun kuma ba za mu yafe miki ba. Bana buƙatar yafiyarku. Kuma zan kashe kowa cikin sauki na bar ƙasar nan. Sai dai ki ji labarin Comrade da ma ahalinsa sun mutu ta hanyar zuba musu guba a cikin abinci, ke kuma sai ki nemi hanyar tsira. Wannan wai da saboda menene? Wannan ba hurumin ki bane ba, ki bari zaki san komai idan kowa ya mutu. Amma kina magana ne akan ahalin Comrade, amma ki sani akwai wanda ba shi ne ya haife su ba. Shi yasa nace ke zaki rayu. To amma Yasmin ba Esther bace ba. Ai ba Yasmin ce kadai ba, da kuma wa da saurayin ki dan shishigi mana. Amma me yasa kika hada da su? Kuma ke din wace ce? Saboda ki sun taso a karkashin kulawarsa. Wannan dalilin ne yasa ke ma na barki zaki rayu. Da tun ranar farko zan kashe ki. Ni yanzu lokaci zai koye min, ya kamata na je na fara shirye-shirye na. Zan sa a ci gaba da kula da ke har lokacin da zan kammala aiki na.